Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkaku da raka barkaku da lokaci. To albishirin ku yan uwa mabuta kallon fina-finai na Indiya Hausa. To wannan fim da muke zaman jira don har da ni gaba ɗaya ba zan ce ku kaɗai ba. An yi maka yana son na kalla. Wannan fim da muke jira Bahubali kashi na uku. To insha Allah za mu sake shi a ranar Lahadi, wannan Lahadi mai zuwa. Kenan duk wanda yake buƙatar wannan sabon fim na Indiya Hausa wanda kamfanin Sultan zai fassarwa a wannan Lahadin, to shi zaman ga ce za mu gaggauto mu zaga mu sanar da ku. Duk wanda yake bukata shiga cikin tsari namu na VIP yadda mutum zai samu sababbin fina-finai kamar da muke tallata muku, to ya kokari ya ɗauki lambar mu ya yi mana magana, ko kuma ya bukata a saida mai guda nawa kake so idan ka dan download ne duk muna saida muku fina-finai wanda za ku iya samu ku shiga cikin wannan tsarin na VIP wanda za ku dinga samun fina-finai na Indiya Hausa a duk ƙasar da kake. Idan ka ɗauki lamba ta mu kai mana magana ta WhatsApp, za ka biyan kuɗin ka a saka ka a cikin tsari na VIP na Indiya Hausa wanda za ka samu duk wani sabon fim da ya fito. A ranar da fim ya fito a ranar muke saka shi a cikin group na VIP. Idan ka dan download ne kuma akwai group na tsari naku na yan download wanda muke saka muku fina-finai gabaki ɗaya wanda za ku iya samu kuma ku zai dinga tura ma naku mutane. Idan duk wanda yake son wannan fina-finai ko wani irin kamfani da ya fito, to insha Allah dukkan kamfanuka da dama wanda muke duk kamfanin da kuka san yana fassara fina-finai, to muna sayan fina-finan nasa kuma muna tura a cikin group na VIP. Duk wanda yake bukatar wannan tsarin namu na VIP na Indiya Hausa, to lamba ga ta nan wanda za mu dora muku akai wanda za ku iya magana a saka ku a cikin wannan group na VIP wanda za ku dinga samun fina-finai a duk ƙasar da kake. Za ka dinga biyan kuɗin ka ne ana saka a cikin wannan tsarin na VIP. Kar ku bari a baku labari. Sannan kuma ku daure ku mun subscribe da alamar kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen za ku same su. Kuma idan kana buƙatar wannan fina-finai, to dukkan su za ku iya samun su a cikin group namu na VIP. Sannan kuma ku share ku tura mai uwan ku su ma don su kalla su amfana kai da za su samu wannan fina-finai na Indiya Hausa wanda ba za ka taɓa samun su ne ba ko a yanar YouTube ko a yana sai dai a cikin group na VIP na Indiya Hausa wanda ake biyan kuɗi ana shiga duk wata. Kuma sanan kan ku ne idan kuka shiga cikin wannan tsarin na VIP za ku dinga samun sababbin fina-finai a kan lokaci. A ranar da fim ya fito a ranar muke saka shi a cikin group na VIP na Indiya Hausa. Idan kana bukata to lamba ta nawa za ka dabo mu. Mun gode sai mu ji ku.